Zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Kano ran Lahadin da ta wuce, wai ashe zuwa ya nuna capacity sai ya ga abun ba haka yake ba. Sai ya ƙara tabbatarwa da cewar Kano har yanzu kwankwasiya ce. Ba kwankwasa ba, ba abba gida ba. Ogan ɓoye ma ya fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna capacity a jihar Kano. In ka ce ƙarya ne zo ka gani. Wannan jama'ar da kake kallo da jajayen hula ba abba bane ya tara su, ba kuma kwankwasa bane ya tara su. Shi ogan ɓoyen dai shi ya tara su a ƙofar gidansa ranar da INEC ta ayyana abba gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Aka zo don taya shi murna domin yana kyautatawa mutanen anguwarsa da mutanen Nasarawa baki ɗaya. Wannan shine mutanen da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tara ran Lahadin da ta wuce bayan Justice Okoro ya tilasta mai yadda da kaddara, domin tilasta mai aka bai santa ba. Ba a magana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano in dai capacity ne, ba shi da capacity ko kaɗan. Mu al'ummar Nasarawa, ogan ɓoye ya fi amfanar da mu 100% akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kar ku manta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya riƙe ciyaman a Nasarawa, ya yi kwamishina, ya yi mataimakin gwamna a jihar Kano, amma ba mu da wani abu guda ɗaya wanda za mu yi babakere mu ce wannan na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Amma ku je ku tambaya waye ogan ɓoye. Ya taimaki matasa bila adadin a Nasarawa. Ya taimaki mutanen da shi kansa bai san adadi ba a Nasarawa local government. Don haka mu 'yan kwankwasiya ne kuma har gobe za mu bar kwankwasiya ba. Kuma capacity in ka wuce kwankwasiya ka tafi bulayi. Justice Okoro, I salute you.